wannan ziyara daga wannan ƙananan hukumomi na Takai da Sumaila. Na yi murna da ganin irin wannan mutane masu daraja, mutane ko fuskar suka kalla kasan mutane ne masu mutunci, masu jama'a. Muna fatan za ku je ku ci gaba da jajircewa da tsayawa domin tabbatar da an sami nasara na jama'iyyar ta PDP a Takai da Sumaila. Wannan ƙananan hukumomi suna da matukar muhimmanci. Kamar da kuka sani da muna PDP muka koma APC. Daga APC gari zafi da jama'iyyar mu da sauran ɗan abubuwan duk da muke da shi muka shigar da su jama'iyyar APC suka kwaci. Kuma a madadin wannan ba su ba mu komai ba. Kuma duniya daɗi ne da ita, idan ka ji zafi a Takai sai ka koma Sumaila. Haka kuma in ka ji zafi a Sumaila sai ka koma. To, mun shigo PDP, mun so mu zauna lafiya da shugabannin jama'iyyar PDP wanda muka tafi muka bari. Domin mu haɗu da su a ceto jihar Kano daga cikin yadda abubuwa suke ciki a halin yanzu. Amma a siyasa wasu sun gane, wasu ba su gane ba. Musamman kusan dai abin da ya faru a ƙaramar hukumar Takai, yadda muka so ɗan wannan ƙaramar hukuma ya zama sanata ya ce baya so. Muka ce ya zama dipiti gwamna ya ce baya so. Muka ce to me kake nema? Wai shi da ko gwamna ko ba komai. To ban gaya masa ba dai na ce to ai mayan gwamna ba a samun gwamna. Ina san wannan. Tun mutumin da ya tsaya ya ce shi in ba gwamna ba zai komai ba. To Allah abin da na Allah ne ko? To mu dai misalan baya ba mu ga sun yi kyau ba. Ba a yin haka. Kuma duk abin da za ka yi ka tsaya cikin jama'iyya mai kwari, mai daraja, mai mutane. In ka shiga jama'iyya a cikin sababbin jama'iyyun nan ko ƙananan jama'iyyu saboda Allah a Kano ka ce ka da kwankwasiya da ragowar PDP da muka haɗu da su kai ka ci zaɓe. Ai wannan makullin zai iya cin zaɓe amma lokacin da Aminu Kano yake da rai. Kuma mu ne muka gaji Aminu Kano. Duk wani wanda zai zo yi magana Aminu Kano a jihar Kano hira ce da halayyar da tsarin da jajircewa da duk wani abin da za ka yi tunani zai wahala wani ya fito yau a wata jama'iyya ya zo ya ce a'a ya zo kusa da tsarin da muke da shi na Aminu Kano a wannan jiha. Yau akalla ba a kasara ba shekara 20 din nan da muke tafiya mun nuna cewar mu ne malam Aminu Kano na wannan zamani. Mutane iri-iri ne, wani na nan aiki yake da yan duba, sai dan duba ya shafa kan kasa ya baje ta, ya dangwala da karamin dan yatsa, ya sa babban dan yatsa, ya kuri, ya kwana. Sai ya ce wa ya ganka gwamna. Sai haka ake ba. Wani dan boka ne sai ya je ya shiga wani akurki, sai ya make murya sai ya rinka gaya maka ya faɗa sunan ka ya je wai daga sama ta kaza ake faɗan sunan ka kai ne zaka zama gwamna. Wani na nan ya ci goro sai ya tattofi a cikin ruwa a sahani ko a kwano. Sai ya ce leƙa ka gani. In ka leƙa ba za ka gano kanka a ciki ba dama ba kai ne ka leƙa. Sai ce wai kai ne akan kujerar gwamna ka zama gwamna. Irin wannan abubuwa tuni ya kamata mutane su gane. Akwai 'yan damfara wanda za su zo su yi maka wani surkulle su yi kwanance sai ka ga da gaske suke. Irin wannan abubuwa ba su ga alheri kuma yan uwan muna ta gaya musu. Ku daina shiga irin waɗannan abubuwa. Wani ba siyasa yake ba. Wani ɗan kasuwa ne wai ya zama siyasa zai ce ɗan siyasa ne. Wani malami ne na addini ko na musulunci ko na Kirista sai zo shi ma ɗan siyasa ne sai kayi ka shiga kurum. Kowa ba da harkarsa ba. In kayi kwamishina kayi chairman an ce ka zo kai deputy gwamna faduwa ne. An ce ka zo kai sanata kujerar da Rabi Kwankwasa yake kai. Kujerar da shekarau yana nan na ga gemun sama a hoto ya so masassake ya so ma abin nan. Injiniya Dr. Rabi Musa